Maker Productions. Soyayya ita ce farin ciki na, kamar misali na kenan a bangare na. ni ko kaɗan ban san ka matsa in kai na jikina. Idan da ke ni ma haka sai na manta kaina. Akan ka ba na ƙaula ni ko kaɗan a raina. In kin shafa ko ina babu tafi ko kaɗan rabuna nima. Yau na samu rabona tarkon da na sa ya kama tsinsu. Ni ma haka na yi sa'a tarkon da na sa ya kama tsuntsu. Ashe dai rayuwa na zuwar mana babu shiri.